tayace. Dada's kid. Nura Muhammad wanda aka fi sani da 2-in-1 shine wanda ya samu nasarar lashe gasar mawaƙar da aka gudanar a yau Laraba. Duk da cewa lamarin ya jawo cece-kuce a tsakanin al'ummar da suka halarci wajen gasar. Wasu na ganin cewa ba shine ya dace a nuna a matsayin wanda ya ci gasar ba. Duba da yanayin yadda ya shiga gasar ana tunanin babu abin da zai iya daga ƙarshe kuma sai ya ba ma jama'a mamaki. I don't want peace. I want problems always. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Bala. Ya kuje ma. Wata sabuwa in ji 'yan caca. Shin ko kun san da cewa yawan yin wanka na da illoli ga lafiyar ku? Ku biyo ni domin jin yadda abin yake. Masana kimiyya bangaren fatar jikin dan adam sun gano cewa yawan yin wanka akai-akai na iya haifar da cututtukan fata daban-daban irin su bushewar fata, ƙaiƙayi. Boom. Tayace. No.